ke. But isn't now kitchen now, Gabane? You know, some get a chicken nine. Say, I tell you, not our girlfriend. I'm not calling the guy. The camera I can but you could have seen nothing since no. Taking a aiki, Kudinaki, Nawane, Kudinawa, Nakine, Zinekuma, Bini Hana, Banasol one abufa. Okay, Zunda Zam Kariko, Zanje Banki, Zunchire, Zonjabia had a Keriki Damu. No kakadao gida kakakuna yo neza biamu gudi ki kwanta ni ibada gida yo ili wana magana bekina hii bezeki bitani gana kije kaga ko ba ni da lokaci na dai ga maka na ba ku ni kakada mun gida na ka gida ni mezaka ita biamu yo kizoki wani abu na yere na gani kama sikede ni haya sata kudi wasashi ni mana sata na wa mama zegi ya mshiwa shenge ni yesu natashi de gana zenje zona injitaji kama babu be sunge kama baza bia mukudi ba matana ina aiki ni kuma na shawya kuma tamu abisi naki kasaka samu abisi ba nache naki abisi nakane kena kale ba office na wale ba kana office na kame na wa kana ba kele kache ka samu yari nya wonde na so muna love kache mata we ni barao de ba kazo kache abinci na ngani mana to kasaka samu yone mutuni kache kana mesi kariya ta wasaka olisi ke kana da kudi da saka olisi kai ba kira ba kache so kene ogana kazo bani yake ni mana abun da saka ce muke na abon da zai ce maka kenan ba saka bani abisi sai ba ka ba atan kitchen din da zai ka samu abinci ba office na wa kenan na zo office na ka kai maka kore ni ba da oga ya ce in an yi abisi a dinga in ka kowa ya kawo kwano wasa ba sa ada kenan ba yanzu ba ne abun da saka yake nan abon da zai yi kenan dan to ba ka ga ni kamar na sunan kafa ba sunan sun yake yi ba fa menene saka me saka akwai burkonu wani kufa ka samu siya ido aku dia ba ku saba de burkonu siasa zan dura maka ido zaka samu mono a ido chuku maka ido saka samu burkonu a ido baki hanci ara cikin wondo sai maka Allah ya saba wannan mutum ina fi yiwa kuma ka bani abisi shine ba saka bani ba ba zan ba de ba to samu da zan ba de ba ba saka bani ba zan ba de ba ba saka bani ba zan ba de ba kaka taba mu burkonu a ido fa nkata ido sai tabashi kaka samu burkonu a ido fa na da mara kai wasa yanzu sai lashe sai maka pu a ido sai ka so cikin office na ka zo ka na sa abun da sai maka pita sai na suba wannan abu kaga wal ka sake ka dawo nan kuma in bai maka sozoki ba sai ka koyi Ka ban gaya miki ba. Ina ji. Ashe wannan dan yarbawan ba shi da mutunci. Inda na ce ya turo min da kai yau bai ƙara kira na wannan ba. Rabu da su da ashe dukan su ma matsiyata ne na dauka za mu samu wani abu da ke tare da su. Ke dai bari ko dama ashe duk logo ne ba wani abin da za a samu. Rabu da su kai da yan tsiyani. Ba su da kosi sai ƙaryan banza an. Sai ka so kana magana banza ba na so ba. ai wannan abin da ake in dai gaskiya ne a ce da gaske wai matar ka tana dukan ka a ba da yarabawa to matana ta duke ni na ruwanka kai fa namiji ne fa to na ruwansu ne kai namiji ne namiji a zuciya ko a waje ni namiji ne ka ji magana fa wannan kai kare ko maza ne soyayya ne sanna haka ba wani soyayya dalla ka fara nan atan banza katan wofi ni ka sage an zage ka ni ka sage ka kira ta mana ni mu kai mu ba a garin mu fa ba a wai mace tare na namiji kai yanzu nan za a kwal uba ka ga ina baki ba kai kamar na kira su yanzu saka ku ta dimmi funke saka mari matana ne banza kawai ana ga na zo ne in ma baka iya ne zan taya ka in dare yayi ka tafi ka je ka kwanta wani zan zo gidan kwana ba bere be na raba ka disi we funke sunan si damilo to damilo bari ni na we amma ai da kai zaman banza a ce kato kamar ka waye matar ka tana dukan ka kada mata wanke kana shara kada mai yaro wanka
kai gafara da Allah Tandu Tandu kaka sake zuwa gidana. Me zan zo gida ba? Na diga Tandu banza kalamin me zan zo yi? kaka sake zuwa gidana fa. Kai Tandu kai duk wannan duka wannan kariya ne. kai Wallahi kai da kake yi. wallahi zan nuna maka cewa ni fa namiji ne fa. Ka amma kai Zan fa nuna maka namiji ne fa. gaskiya wannan hannun ka fa. Kai Ka bari ka Kai? wasa ni kai. Wannan ya duka ni zan kase fa. za mu taɓo ka ba malam amma za mu tada zaune tsaye to maza da mata da ko in saka gina rami mugunta sai ka gina turemi saboda baka sai ko kai ne saka so ka fadi a cikin rami din ba in kana gina rami mugunta ka gina keremi saboda kai yana yiwuwa kai saka so ka fadi a cikin rami mugunta sai gina keremi yana yiwuwa mutum ya zo ya fadi a cikin rami din kullum mutum sai fama ihu kullum kowane rana a dinga mani maganin wakan banza mi da logo menene sunanka ka bari ni fa ka bari ni fa in barka saboda samu shiga kokon fara da ka ke ce in barka na dai ga maka kenan ai wallahi baka da hutu a nan gidan sai da ka kama kuɗin abinci da komai da komai amma in baka ba zan taba hutawa nan gidan ka ji ko to ina zuwa midalo na tasi da safen nan me kuma me ka ce me makama a kira suna midalo me dalo to ni na san sunan ke na sai kwari na damulo Allah saki Adamulo okay Adamulo to na tasi da safen nan kin ga sani ne gashi ka saboda me ba za ka ga sani ba saboda me zan gashi ka ni ba mijin ka bane wani miji miji ayina ni ne kana mu miji ayina to shikenan ni bana so rigima wanda yake gina rami mugunta sai ya gina rami kiremi saboda sai zai fadi a ciki in bai hankali ba kin banza aikin mufi na dai ga maka ni ne kina saki an ga maka ni ne kina saki an zage ka kin sake ni an zage ka kin sake ni ko an zage ka to ke so ko kasa saki mu wani abu ne duk abin da zai faru yau ya faru ina shirye da kai daidai abin da sai faru ya faru wallahi kina kallo ido da ido ko an kalle ka ha kin sake kina kallo na ido ko an kalle ka ni ne saka mu haka an ga mu da mi loke hankali da ni fa ba ni gaskiya ba zan hankali da kai ba sai dai kai dai ka hankali da ni kin sake kai samu hannu guda biyu an sa zan cije ka fa mi da mi lo ni ne saka mu iskan nan gidan mi da ba ina wasa da kai ne mi da mi lo ina wasa da kai ne wallahi ni ba na wasa da kai to ya sa yi kuma mutum na miji ki kuma kina ma mutum iskan shi an gidin ai ko ka wasa zan kai maka baya wallahi saka mana ne kuma amma haka ne kai haka abin da sai ga duka na ka siya ka siya ba kai dama kai kace kai namiji bane ka siya to ya saka kika kana mari no abun da wallahi har gobe in fact haka mutu ba za ka manta da shi ba mi da mi lo wallahi kai mu ko sini fa Allah kai ma ka ci ne saka kara duka na ne an zan kai ki bari mana zan buga maka kai saka kara duka na wallahi kai wasa da ni Allah ya samu maganar banza maganar wallahi ka dawo mun gida baka kama komai ba wannan gidan ba zai in fact sai ka dawo tukun za ka san abu da zai maka Mana Adu na ce maka ka yanke mutum yanke si baya biya kudin wuta ko albasi ma bai biya ni ba fa ka yanke si amma na ce maka kaka ga mishi cewa ni ne na ga maka cewa ka yanke fa kana ji ko mutumin banza mutum wace ba zai biya ba kudi ba fa haka na kawai sai zo na kawai mutum na jin yunwa mata na sai ka duka Musliu a'a a nan ma ka zo na ina wanka abin da ya kamata kake yanzu kenan abin da na so na nan kana son je shiga cikin inji ne zo na ne oga ya ce ka zo ka kunna wuta ba sa kunna ba oga ya ce ka zo ka kunna wuta na ce ba sa kunna ba kana wasa da aikin ka fa Allah ko haka man na kana wasa da aikin ka to me saka yi mu me sa ku yi mu ne aikin ya ishe ka ne wai in ya ishe ka ne sai ka faɗi mana kai ne ogane an aikin ya ishe ka sai ka faɗi na ce kai ne James amma kai ne gaskiya ogane no kai ne ogane no wasa da aikin ka na yi wasa da aikin da kana so nan
ina wasa da kai ne wallahi zan faɗa ma uga ina wasa da kai ne ka je ka faɗa wallahi zan amma saka rike ni sai Allah ka sake dawa san kai sai ka dalo tafi ka ban wuri jo a gaban aikin ka fa Allah sai ko gaban aikin ka fa ko gaban kanka ne ba san kuna ba kowa zai shawu ya dunono ba san kuna generator ba kowa sai shawu ya dunono zan faɗa ma ka je ka ga misi mana me sai mun aikin ka wallahi gaba aiki yau ma na in kana so ku kore ni aiki ma san tafi wallahi amma wallahi sai kun biya ni kudin aiki na ka gan shi can ka gan shi ranka ce ya su a ne yake fatin ɗazun wallahi ba yanda bai da ta yi da shi ba an ge maka ka kunna generator din ba wani kaga wani wawa ya tafi ya ja kawo ni katon wawa kuma ya zo ya sami ne no kaji da kanka me saka yi mu me saka yi mu baka biya kudin wuta ba ga sinepa sun cire shi baka ji kunyo an cire maka wuta ka ce a to kunna ba diga nan ba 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 su cire pole din ma na riga na ba su diga ai sun cire ma ji kaman baka son aikin ka bana so aikin wannan mutum ne wai wannan diesel da kake sa a cikin generator ba gara da ka riga ka biya masu kamfanin wuta ba ka ji shi ka zo ka saura ka kai nepa abokin sa'an ka ne me ya faru ina tsoron ku saka biya ni ina saka ba ina saka ka biya mu kudi na sabu kasa ni sabu kasa ni saku kase ni se ka biya ni kudi na ba sai to ba saku sai su biya ni mana kullum tana saki na kame da hankali o ka sai ka bani Allah James Allah sai kese na kese ka wallahi hey James na kese ka kaje magana banza magana wofi Allah ba san ce ko na ba sai kun biya ni kudi na kame da hankalinka sai kun biya ni kudi na wallahi zaga kaka aya so ina saki na Allah sai kun biya ni kudi na wallahi kuna so ka je gida mai balo zai kashe ni a gida kenan